salam ya ce in kana da damuwa ka ɗauki wuridin wannan addu'a kai ta yi za ka ga abin mamaki. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Saboda ita kadai wannan addu'a bangare uku gare ta. A cikinta akwai kalmar tauhidi, a cikinta akwai tasbihi, a cikinta akwai istighfar. Da addininka karka yadda ka yi wasa da addininka. Wasa da addini wasa da makomarka ne. Wasa da addini wasa da makomarka ne. Ka tsaya ka nemi duk abin da Allah ya halatta maka na rayuwar duniya, wannan daidai ne. Amma ko me a duniya karka fifita shi akan addininka. Ko me a rayuwa duk kimar abun karka fifita. Ya kamata mu tunatar da kawo da mu cewa ba abin da ya fi hakuri a cikin rayuwa, balle in kana karantarwa ko kana wa'azi ko kana da'awa. Da fushi da tsawa da fada ba sa amfana ma komai sai hakuri. Ba wanda ya taba yin hakuri kuma bai ci nasara ba. Inna nasara ma'a sabr wa inna ma'al usri yusra. 1995 mutane in kun zauna a majalisi daga zagin wani sai gulman wani, na ga ya canza mota, ya canza gida, ni na ga yana ramewa, ni na ga ya bushe, ni na ga ya wani kauri ki taɓarɓarere, to kuma sai mai to shagala da kanka, musibar kanka ta ishe ka. Wannan kuma shine yawancin majalisanmu, sharri babu alkhairi ciki, sai kus saboda alkhairin yayi karanci, magabata ba su da lokacin bata lokaci a kanka. Wannan duka suke bayyana mana a fili mumini bai rabuwa da jarrabawa. Kuma in kana da imani fa, jarrabawan nan ko ta maka daɗi ko ba ta yi daɗi ba a wurin Allah alheri ne gare ka. Abin da ba ma gane kenan. Shi mai imani ko me ya faru gare ka, ko menene, ko dariya ya sa kai, ko kuka ne, ko farin ciki ya sa ka, ko bakin ciki ne, ko bacci ya sa kai, ko hana ka bacci ya yi, ko me ya faru, in dai kana da imani wallahi alheri ne gare ka.